Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajar mu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu akan shafin mu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe din YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, muryar zamani. Wasu mahara ɗauke da manyan bindigogi sun kai harin da ya hallaka mutane 14 a ƙauyen Agadu da ke cikin yankin ƙaramar hukumar Kwatan Ƙarfe ta jihar Kogin Najeriya. Bayanai dai sun nuna cewa mutane 13 daga cikin waɗannan mutane 14 da aka kashen sun fito ne daga iyali guda, ko bayan waɗanda suka mutun dai. Akwai wasu mutanen da dama da aka garzaya da su asibiti a sakamakon samun munanan raunuka a jikinsu, kamar yadda wani mazaunin yankin ya yi mun ƙarin bayani. An yi ta kashe-kashen mutane, an jikitar da wasu kuma an karkashe su, wasu a hannu an sassare su a hannu, wasu abu dai an yi amfani da bindiga da kuma adduna haka. Ba a san ko su a ne ba suka yi wani abu? Zarge-zarge ake ta yi, ba wanda zai iya tabbatar da cewa ga wayanda suka je. Tunda abu ne wanda an saba yi a wannan yankin. Kwanakin baya akwai wani ƙauye da ake ce ma yankin Begu, an je wurin an kakkashe wasu, limamin wurin ma yanka shi haka. An yanka limamin wurin, haka dai abubuwa suke ta faruwa. To yanzu musamman ma nan yankin namu muna fama da abin da ya shafi wato yan kidnappers. Rundunar 'yan sandan jihar Kogin dai ta tabbatar da aukuwar wannan lamari. Kakakin 'yan sandan jihar Kogin DSP Williams Aya ya ce tuni ma har kwamishinan 'yan sandan jihar Kogin ya ziyarci yankin, kuma an ƙara tura jami'an tsaro kamar yadda ya yi ƙarin bayani. Don da kwamishin ya tafi wurin, sai ya deployin da 'yan sanda suna wurin, suna area din a community din. Na'am, to su ne ake zato ko sun kai harin? To yanzu dai muna kan bincike dai. Amma yanzu dai ba mu san wanda zai kasu gaba da just an investigation da proof. Na ba kama kowa ba kenan. Ba kama kowa ko. Sun aikata ya kuma sun gudu yanzu. Na'am, an ce bayan wayannan 14 akwai wayansu da suka ji ciwo. Su nawa ne? To ban iya zan samu lambar wanda suka ji ciwo dai. Amma dai wanda dai suka su dai 14. Da gaske yan akwai family guda, mutum 13 yan family guda? Akwai family guda daya. 13 daga family guda daya ne. Shi mutum daya dai wanda aka same shi ne a baya. Wanda aka kai ya ma zama 14, kuma mutane 13 daga family da ne. Wannan hari dai tamkar wata matashiya ce ga hukumomin jihar Kogin game da buƙatar ƙara ɗaukar matakan tsaro, musamman a daidai wannan lokaci da al'ummar musulmi ke ci gaba da hada-hadar babbar sallah. Mustapha Nasiru Batsari,